Sauraro barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na makaɗa da mawaƙan Hausa a wannan mako na 4 da muke tattaunawa da Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsuma, masani kuma mai nazari mai sharhi akan tarihin rayuwar Alhaji Mamman Shata ko marubuci littafin tarihin Shata Mahadi mai dogon zamani. Kamar kullum sunana Najib Mustapha Bawa na garin Cahe nake farin cikin kasancewa da ku a wannan kafa ta rediyo Landmark da ke garin Kwantagura, inda muke gabatar da wannan shiri tare da Dr. Aliyu Ibrahim Kankara. Yau ma Allah mai kowa mai komi ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da gabatar da wannan shiri. Dr. Aliyu Kankara, muna maka barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri. To, barka ka da kai da masu sauraro. To a Dr. Aliyu Kankara, a wannan makonni da muka kwashe kusan guda 3 da muke tattauna da kai a cikin wannan shiri a dangane da tarihin shi Alhaji Mamman Shata, ko in ce a mako na 5 da muke tattaunawa akan wannan tarihi. Shin yau za mu taɓa wani abu da nake jin ana yawan faɗa a dangane da Alhaji Mamman Shata, domin shi Shata wani lokaci faɗin kamar yadda ya faɗa a shi umancin nasa zai kace ana ta faɗin wayansu maganganu wanda kila kamar a ce almara. Shin an ce Shata yana sha'awan farauta da shiga daji, ina gaskiya wannan magana Dr. Aliyu Kankara? Kwarai da gaske, tabbas ni ne shaida, saboda na ci karo da baushe kamar mutum 2 zuwa 3 da kuma waɗanda suka yi farauta ma tare da Shatan a cikin daji. Ni ke tabbatar maka da wannan. Asalin farautar Shata ya gaje ta daga wajen mahaifi ne, shi Malam Ibrahim Yaro Raruma, kasan shi maharbi ne. Shi mahaifin Shata Ibrahim Yaro Raruma maharbi ne, sunan shi kenan. Kuma shi kan shi mahaifin Shatan shi kuma baba ne Bako, shi ma maharbin ne. Kakan Shata kenan. Kakan Shata Bako maharbi ne, baban Shata Ibrahim Yaro maharbi ne. To dan me yasa Shata ba zai gado ba? To shi ma ya gaji halbi. Kuma Shata ya zagaya ƙasar nan babu kamar irin dajin Birnin Gwari da abin da ya kai nan wajen su Kaduna da ƙasar Zaria da ƙasar Daura da wajejen ƙasar Kano ɗin wajen su Yaka Wada, wajen Tudun Wada ɗin nan. Do ya yi halbi. Tudun Wada ɗan kade ya je, yakan kwana guda, yakan kwana 2, yakan yi kwanaki ma a cikin daji. Kamar inda ya ce ya fara zuwa tsaure kenan. Ya bi ta kurkusen kenan. To shi sha'anin farauta ga Shata generally kamar su mahalban da suka yawo tare da shi kamar su Idi Goga, wani baushe ne yana nan karamin jinan mai ruwa, shi ne ma ke gadin mai ruwa dam dai can ta gaban Huntuwa? Ruwa dam ta gaban Huntuwa, to mai gadin firamare din mun yi interview da shi tun cikin 2003, shekara 17 kenan, ban sani ba ko da rai ko bai da rai, oho. Shi ne yake gaya mani da shi da kuma Ɗayyabu Karmanji. Shi Ɗayyabu Karmanji shi ma mahalbi ne, amma shi da Shatan suka rika tahiya shi kadai, su 2 kadai, amma shi Idi Goga su 4 suka rika yawo da Shata, da shi da wani ana ce mai Abdulkadir, da wani Sani, da kuma wani ana ce mai Jabo. Su 2 yan mai ruwa ne, dan Karmaji. Mutum 2 kuma daga cikinsu mutanen ruwan Godiya ne. To sun yawo sosai har dajin Kwadaga dinnan nan wajen ƙasar Birnin Gwari sun zaga. Shi farautar Shata ya yi yawan yanta a ƙasar Birnin Gwari, amma kuma kada ka manta a nan ma ƙasar Safa na dajin Rugu nan ma yana yawan shiga, yana farauta, yana kwana nan da ƙasar Safa na kwarai. Amma galibin sai suka ce mana bai cika shiga inda manyan suke ba, kamar tunkiyar daji. Ai ka san tunkiyar daji damisa kenan. Akwai zaki, akwai ɓauna. To suka ce bai su taɓa ganin ya kashe ɗaya daga cikin waɗannan ba, kuma bai ma shiga inda suke. Amma ƙananan daga nan ƙasa kamar su gwanki, ko da yake shi gwanki ba za a kira shi ƙarami ba, amma yana zuwa nan kurkusa bakin daji. Gwanki, barewa, batsiya, zuwa ga su ƙanana abin da ya shafi kamar su gada ƙanana, da su gada kurmi ɗin nan, su bushiya da sauransu, duk yana yi. Zai zo ya tarar da an yi halbi, an kashe nama, zai saya. Bai kwace maka, zai zo da bindiga tai, ba zai kwace maka ba, amma zai sai naman. In ya saya sai a yayyanka mai gunduwa sai a sami a cikin mota, sai ya dauka, sai ya tafi Huntuwa. In ya je can aka mai dambun nama ya ci ya huta, bayan kwana 2 kuma sai ku ganshi ya dawo. Akwai jimirin yunwa cikin daji. Ya Oziri Shata ya ce mani in aka tafi daji
wata rana sun tafi dajin birnin gwari su biyu kaɗai, sai da suka kwana biyu suna yawo cikin daji ba su ci abincin kirki ba. Da marece ya ga bai iya kwana bai ci abinci ba, sai ce mu Shata gaskiya ka bani kuɗi in je nearby village, wani ƙauye mafi kusa na kusa, mu ƙauye mafi kusa, ya je ci abinci. Ya kawo kuɗi ya bashi, haba da ya gangaro ya zo daidai bakin kwalta da ya tare mota, ai kawai sai huntuwa. Ya ce ba da shi za a wannan wahala ba, ya gudu shi ya oziri Shata, ya oziri Shata. To banda ya'u shi ma Mati Bamba yana bani wannan labarin. waye Mati Bamba? Mati Bamba babban yaron Shata ne, mutumin Kaboma ne, ga ta nan Kaboman gada nan kusa da huntuwa, kusa da Bakuri. Shi yaron Shata ne, amma ba roƙo yake mashi ba kuma bai mai anshi, ba kuma kiɗi yake mashi ba. Shi yaro ne na hidima aikin gona, kuma yakan sa shi a gaba in za su tafi Yola Maiduguri, shi ke shiga gaban mota su tafi. Shi Mati Bamba kuma shi mai auren hwari, shi mai aure na biyu. Matar shi ta farko da ya aure ita ce diyar Garbaliyo. Shata shi mai komi. Garbaliyo mai goge. To shi Mati Bamba yana bada labari ce idan sun tafi daji suka fuskanci in suka kwana yunwa za ta matsa musu, to sai su yi baya, da sun yi ɗaya baya sai su tasa Shatan gaba, in ya shiga gaba sai su yi majuna su gina, sai su ce mai ga maciji nan. Shi Shata babu irin kalan mesa da bai kashe ba a cikin daji, kuma ya ma rena ta. Mesa wannan taka bai dauke ta a bakin ko ba, ya rena ta, amma abin da yake ji mu tsoro duniya da shine maciji. To in suka ta dawa ba su so a kwana, in ba kwanan za a yi ba kuma ba su kauna a kwana din. Shi kuma Shata yana so a kwana, to sai su majuna su gina, sai su tasa Shatan gaba, sai su dan rage sassarfa su yo baya kaɗan, da ya shiga gaba sai su ce mai ga maciji na wurin. Yana ina sai a ce ga can kada ya taba ka, gane wajen diddigen ka, ba gashi ba gane yau gane kaka koro shi ya'u ga can wurin, ga can kusa da kawaka Shata. To daga nan sai ce to duk area wurin nan ma a bata, to daga nan sai ce amma a bata gida ma a ta gida shikenan ma farauta ta kare haka nan. To Ɗayyabu Karmanji shi kuma ya ce mana idan suna yawo ƙasar birnin gwari cikin daji, shi da Shata bakina da bakin shi, ya ce da sun ji sukurniya dama babu hitila, sai Shata ya tsugunni sai ce ina jin kawo maciji ne, sai ya ɗauki kuɗi daga ajihu sai ya miƙa ma Ɗayyabu, sai ce ta nearby village, ƙauye mafi kusa, ya je so hitila cocila da kuma batiri. In ya so sai ya dawo tare da Shatan nan tsugunne, ya ta haskowa tare da Shatan tsugunne nan cikin daji, ya miƙa mai hitila su haska sannan sai su tafi. Shata yana jin tsoron maciji, bai san shi. Ko can cikin makaɗa da mawaƙa aka taɓa mai wani abu ne, wani saddabar ko wani surkulle, aka ce maciji ne ajalin shi ko mene ne oho, amma dai tabbas baushe da suke yawo da Shata cikin daji sun ce mai bai ƙaunar maciji. Amma mesa wannan taka yare na ta, amma kuma sai in ga kamar mesa ai ta yi maciji bala'i ko idan take daɗe mutum ma ta karya shi maka baki ɗaya. To ita mesa ita ce Shatan ma rena, da ya zo ya tarar da ita ma miƙa hannu ma yake ma ya taɓa ta ma, ko ya ɗauke ta ko kuma ya rusa mata wuta, sannan sai ya daddatsa ta gunduwa. Bari in baka labari, wata rana da rana wajen azahar wajejen 1970 zuwa 71, kimanin shekara 50 baya. Kawai Shata sai ya hito da bindiga, ya buɗe mota ya saka yana ɗaga huska tai cikin yara ne, sai ce ma ya sa so ya taso mutai da shi da wani yaron, wani bagobiri, shi bagobiri din yaron Maudata Bako ne, ya ce ku zo mu je. Suka shiga bayan mota suka yi ta tafiya, sai suka wuce kankara, suka zo mararrabar gurbi, suka ɗauki hanya suka wuce ya tsamiya nan inda ɓarayin suka matsa mutane. Daga ya tsamiya sai suka gangara sai suka tafi Mai Dabino, daga Mai Dabino suka shiga cikin daji inda wannan wurin ya iyaka. To ita Mai Dabino ai jihar abin in karamar hukumar abin nan ce, karamar hukumar Dan Musa, amma da suka nausa suka yamma suka cikin daji, sai da suka yi tahiya ta kai ta kilomita 30 a cikin daji, aka yi fakin ɗin mota. Daga nan kuma suka nausa ƙasa suka yi ta tahiya sai da suka kai gindin wani ruwa da mangarba suka kai gindin wani tafki, ga wani ɗan tsauni na yamma da shi tafkin. Sai Shata ce to dama nan za mu zo dama inda ya iyaka da Zamfara state, nan za mu zo. Suka haye bisa kan wannan dutse, ya ce akwai bareyi suna zuwa shan ruwa, bareyi za su fake su halbe su kashe koda guda biyu ne.
wallahi Sa'idu Saso ya ce man nan suka kwana bisa kan wannan dutse wannan tsauni ga mugun sanyi ana hunturin ɗari na Disamba ga wasu irin ƙwari ba ka ganin su ba kamar girman kuda suke ba ko sauro cizo kawai kake ji mugun cizo ta ko'ina suke cizon su kuma wurin saman dutse ne babu itatuwa babu wata katanga ko ba wani abu wanda zai kare su ga mugun sanyi na Disamba cikin dokar daji sannan ga kwari sannan kuma ga yunwa tare da shata wallahi tare da shata su uku nan suka zanna su uku bisa kan wannan dutse ba wata barewar da ta zo ba komi ko kadangare bai gita ba hana rantsuwa sai ga wata dabba ta taho ta bullo daga gabas wajen karye 3 na dare buguzun dabban nan na zuwa ta tsaye bakin ruwan nan ta daga kai ta kalli arewa ta kalli kudu ta ji cit duniya ta yi cit ba kowa wurin cikin talatainin dare Sa'idu Saso ya ce wallahi muna kallon wannan dabba shata ke tambayar su shin wa'in dabba wace iri ce kaga dai ita ba kare ba amma kuma yana da kahonni dabbai shi dai ba bauna ba shi ba kare ba shi ba saniya ba shi ba gwanki ba amma ga kahonnin shi kamar na rago amma kuma jikin shi kuma baki kirin kuma ya kwanta ya liyaliya kamar na kare amma kuma ya yi kare girma amma bai kai jaki girma ba shi ba mariri ba kuma to da ya duka cakal kuma yana shan ruwa kamar kare kuma cakal sai ya daga kai ya kalli kudu ya kalli arewa sai Saso sai ya ce mashata to in zaka halba yanzu fa zaka halba saboda ba fa kishi ya koro dabba nan ba wannan dabba ba kishi ya koro saboda inda kishi ya koro ta da farko in ta zo kawai ruwan za ta duka ta sha ba za ta tsaya ba sai ta yi wani saurare dabban nan tana ta saurare tana ko ta ji motsin akwai mutane a nan saman tsaunin ne dabban nan ta shiru sai Saso ce to in fa zaka harba zaka sai shata ce ba gobiri yaron Maurita ba ko ce mi kuma biddigan nan sai mika biddiga sai ya daga sai ya haƙe zai harba kenan sai dabba sai ta ƙara duka sai ta sha ruwa cakal sai ta ƙara dagowa sai Saso ce to kaga dago wani da tai wucewa za ta gama shan ruwan nan kowace irin dabba ce ta gama shan ruwan nan wuce in zaka harba ka harba sai shata ce kai wannan dabba tunda mun kasa gano kowace iri ce gaskiya ba zan halba ba saboda ƙarshen ta aljani ne kada mutum ya je halbo abin da zai ja mai bala'i sai ya mai da bindiga sai ya aji to sai wannan dabba sai buguzun sai ta yamma wannan dabbai to har garin Allah ya waye ba abin da ya ƙara zuwa sai suka sako da ƙarfe 8 na sahi da suka sako bari ka ji wani sabon labarin kuma sun aje mota gabas sai suka ɗimoce kuma suka ta yawo cikin daji makuwa ta kama su ɗemuwa wallahi ɗimuwa ta kama su sai da azahar suka gano mota yamma suka gano mota su da suka aje mota gabas suka yamma ƙarshe sai dai yamma suka gano mota a yamma yau da suka shiga motan nan shata tuka mota suna isa huntuwa da Sa'idu Saso ya samu abinci ya ci sai da aka kwace kwana abincin nan kaga da ya kwanta ya fara bacci bai tashi ba sai wani shekari sai da ya kusan awa 24 sai wani shekari kamar wannan lokacin da la'asar sannan ya tashi to tun daga sannan ya ce shi bai ƙara bin shata halbi bai ƙara bin shata dawa ya hakura ya saki gari sai kuma wata rana shatan ya ɗauka suka ta hanyar Zaria shi kuma na ai abu ne mai sauki ba kwana akai ba suka je Donato dakta kafin mu je da aka yi a hanyar Zaria a sha'anin farauta irin ta Alhaji Mamman Shata ana tare da wannan gidan rediyo na Landmark da ke nan Kwantagora murya jama'a da kuma yadda muke samun wa'annan bayanai dangane da tarihin Alhaji Mamman Shata inda yau muka taɓa ɓangaren farauta mun dai je da shi makaɗan Shata Sa'idu Saso ya kwana har ya kai awa 24 yana bacci to bari mu wura tsaya da bashi idan muka dawo za mu ɗora to amma dai ana iya kula mana sakonni akan 0806 biyar tara 080445 0806590845 bari mu ratsi alabashi idan muka dawo sai mu dora akan wannan bayani na farautar Shata a cikin wannan shiri na tarihin makaɗa da mawaƙan Hausa. Barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na tarihin makaɗa da mawaƙan Hausa. Bari mu koma ga Dr. Aliyu Gangaren mu ji yadda aka yi kuma a karo na biyu a nan hanyar Zaria. Dakta, me ke bayani? To wannan karan babu bagobiri. Shata ne ya ɗauki Sa'idu Saso sai suka ne hanyar Zaria can wurin wani ƙauye sai ga tafki bakin hanya. Suka tsaya nan suna so sai ya halbi wata makwarwa shi Shata da bindiga.
tana ta fakat za ta mutu akan ruwa. To kuma ruwan da alama yana da zurfi, sai Shata ce masa suwai, ko mutanen Jos an ce kun iya ruwa, da Allah shiga da kuma makwarocin. Sai ce wallahi ba zan shiga ba alaji, gaskiya ban iya shiga. To ƙarshe Shata ya kasa shiga, yana kallon makwaronin ta gama fakar har ta mutu kan ruwa. Ya kasa shiga ya ɗauko ta, shi kuma Sasu ya kasa shiga ya ɗauko mai ita. To sai suka dawo gida. To tun da suka dawo, ya ce daga sannan bai ƙara bai Shata halbi ba. Idan ya hito da bindiga a mota ranar da ake fashi, kasan yaran shi suna zaune a wancan bangare na ƙofar gidan wannan Yarabawa, wurin inda dakalin ne yake daga yamma. A nan Hunto kenan. A nan Hunto, shi gidan shi yana kallo yamma, yana daga gabas bakin hanya, titin Idi Maskarar number 43 shine gidan Shatan. To yamma kai tsaye dakali ne na ƙofar gidan wasu Yarabawa. To nan suke zama yaran Shata suna hira, kamar su bara na sala dinnan, bara na sala arnan kati, nan suke zama suna hira. To da ya hito zai buɗe mota ya saka bindiga, sadda zai ɗago kai sai ya gaba kuwa da sun wace. Da sun ga hito da bindiga shi Shata, to sun san dama tahiya dawa ne. To in hito duk wanda ya hito ce wani zo mu tai, dole ka tai, tunda ai ubangidanka ne, dole ka bi shi. To ai shi al'ada ta kuma bai hito da bindiga ka ce mai wani zo mu je, a sai ya fara buɗe mota tukun, ya saka bindigai. To sadda zai hito kanshi daga cikin mota, da ya dago sai ga da sun wace, sun gudu, sai ga sai dai wurin. Wato saboda kowa san irin wanda ake sha, kowa san irin wanda ake sha, ana baka labari. To shi dai bahilla ce ne, ba abinci yake ci ba. Ya Shata sai ya kwana bai ci abinci ba, ruwan sai ya wuni ya kwana bai ci abinci ba. In dai rike kwanin sigarin nan tashi taba, to shikenan sai a ta tahiya haka, sai ya kwambi bai ci ba ruwan shi. Shi yasa yake bahilla ce cikakke kuma bai da maki ba. To kuma ya aka je daji ba hoda mu da cin abincin nan ba. Akwai mata kamar su ita Hajiya Yalwa, kamar su wannan gatanan tamu, ita wa isa kwata hoko a Hajiya Yalwa. Yalwa binta kasan take ita Yalwa. Da wannan Jummai ta gidan Ira mai zane, tsohuwar gandare ba ce, ga munan tare da ita nan Katsina. Sannan kuma a nan Katsina ma ga wata tsohuwar mata Shata, ana ce mata Binta ta Inna Musawa. Dukansu sun bar labari, sun sha tahiya da shi a yawon farauta da a cikin daji. Don kuwa wata filar da aka FRCN da ita Hajiya Yalwa akan rayuwar shi, ta yi bayanin wannan al'amari na farauta. An san shi da farautar nan a lokacin da Allah ya masa rasuwa. Kwarai da gaske. Kamar ita Binta ta Inna Musawa ta ce mani wani sa'i yana daga nan dajin Musawa ko wajen su Matazu din nan, zai aika da mota a ce a taho da wata mata tai. Wallahi kina bacci da hunturin ɗari, bacci ne maki daɗi, kin lullube cikin bargo, za a zo a gwankwasa ko a ce Alhaji ya ce a tahi da ke, dole ki babbacin nan ki shiga mota a tahi da ke, dole ga sanyi ga komai. Wani sa'a idan an je ga ku a cikin mota ku matan Shatan, shi yana can cikin daji, ga ku a cikin mota gindin tafki, yawanci kuma galiban kuma za ga gindin ruwa yake zama, gindin ruwa yana su ɗinki ko kuma kawai ya tsugunne nan, za a zauna a yi ta hira har gari ya waye. Ga sanyi ga kwari suna cizon ki a cikin dauji. Wani sa'i cikin, wallahi Binta ta ce wani sa'i dole sai dai cikin mota zaki koma ki kwanta, cikin motar ma ga ɗari bayan da zaki yi. Wani sa'i kuma dole haka nan zaki daure ki hito daga cikin motar, duk inda za a je kima kina biye da su. Kuma Binta ta ce mani wallahi wani sa'i in ya ga dama ga ki gashi kina kallon shi sai ya bace maki, ko da rana ne a cikin dajin, ga ki gashi kina kallo ne, wallahi sai ya bace maki, sai kin ruga zaki hada mota sai ya ce maki gani na dawo. Ta ce ai zamanta da gidan Shata nan ta ga abubuwa iri-iri na ban al'ajabi, ba ma da irin tahiya dajin nan shi ya bata al'ajabi. Kuma sau 3 kada yana ballewa daga cikin ruwa inda aka yi mai dakuna, inda aka yi mai daki a nan gidan Shata. An yi ruwan damina ne, dakin ya balle, da dakin ya balle shine kadan ya hito, har ya je tsakar gida ba wanda ya ganshi, yake to har ya shiga cikin zuriya, har ya hita kofar gida, har ya bai gangara bai wannan layin can inda yake wannan waka yana cewa yan doya din nan, bakin yan doya inda yan doya suke, inda mutanen doya suke kakau abin nan, tsohon gidan wadana su wannan layin. Sai can wani mutum ya ganshi, aka koro kadan, aka zo aka gaya ma Shata, sannan aka zo aka kama shi aka maida cikin gida. Ana maida cikin gida kawai sai ce a yanka shi. To sau 3 dai kadoji na ballewa, ana ruwan damina dai suna hitowa har sai sun kawo zaure. Wannan ya hita kowa gida ne, kuma sai da suka kawo bakin zaure sannan aka kama su. Duk tana gidan aka yi haka, ita Binta ta Inna.
To wannan sha'ani na farauta da Alhaji Mamman Shata yake da kuma a matsayin shi na ɗan gado a farauta ta sa yakan yi wasu abubuwa na shi'umanci ne da ake gani, misali yadda kuma maroƙa ko in ce mawaƙa kan tsorace shi yana cewa abin tsoro ni misali ko ya lamarin yake. Wato babban abin da yasa suka hijin tsoron shi ba ma shiga dajin ba, a wannan kiwon kada. A kiwon kada nan ya ba su al'ajabi, su abin da suka ɗauka akwai sha'anin asiri. To ita dabba in kana kiwonta, to kake kiwota zaki ko damisa kuma ku saba haka shiga ka bashi abinci ma in ya girma ku ta wasa da shi ma. Sha'anin kiwon kadoji da shata ke babu asiri ciki kuma babu tsahi, amma su makaɗa da mawaka abin da suka gani tsorata suka sai suka ɗauka asiri. Sun riga sun kare da shi. Sun kare ne da shi, amma babu sha'anin asiri ciki hidima ta kiwon kada. Tunda ai tun suna ƙanana ne kamar kadangare yake riyarin ɗinsu yake kiwon su, zai zo ya ba su abinci da ya iso ma sai kaga kawai sun hito daga cikin ruwa duk su haye shi su yaye shi kamar kadangaru su ta yawo a jikin shi bai jin tsoron su, ya zo ya ba su abinci su kadojin. Amma akwai waɗanda ya aje a nan cikin dam ɗin mai ruwa, kadojin ba akwai waɗanda ya aje a dam ɗin mai ruwa, kuma akwai wanda ya aje a Musawa ne wai. Akwai waɗanda ya aje a Musawa. An ce an yi makadan Musawa waka. Akwai waɗanda ya aje a Musawa. Ai ka san na Musawa na yawanci din na babana ne, yawanci ya gaje su ne daga wajen babanai. Shi ma Alhaji Ibrahim yaron yana kiwon kadoji? Yau ai shi ya fara kiwon kadojin ma kahin Shatan, lokacin da yake saurayi kahin ya auren hwari. Shi Ibrahim ya raruma. Shi Malam Ibrahim ya raruma. Mahaifin Shata. To yana yin aikin lambu, duk gari in ya waye zai tafi aikin lambu. To akwai wani tafkin kada a nan bariki inda turawa suka zanna, inda inyamuri da turawa suka zanna. Shi tafkin kada idan ya zo aikin lambu nan kusa da tafkin kada sai kawai ga kadoji sun taru a wurin. Shi ma na Ibrahim ya baban Shata. Amma sai yara suka rika yin zuga daga cikin garin Musa, suna zuwa suna jiha musu barkono kuma suna jiha su da duwatsu, to sai ya rika hanawa. Asalin yadda aka yi fara kiwon kada shi baban Shata sai ya rika hana yaran, to da ba su jin magana yaran Musa, to sai ya rika raba aikin shi biyu. Idan ya je aikin lambu sai ya zo da wuri, ya gama aikin lambu karfe 12 daidai sadda yaran nan za su zo, sai je sai zanna bisa kan wata tullo kasa, ka wani tudun kasa kamar shuri haka, yawa tudun kasa haka, sai ya zanna yana tsara kadojin. Da yaran sun zo sun ganshi sai su koma, ba za su jiwa musu barkono ba da kuma duwatsu. To ana haka sai ya rika tafiya gari yana nemo masu abinci yana kawo musu. Asalin abun yana kawo masa, yana zuba masa a nan cikin tafki. To in aka yi ruwan damina sai ga wuce kogi, wuce dam din ta balle tafkin kada din, amma wasu sun gudu, kuma ai wani ruwa wata rana sai ai wani sabbin zubi, sai wasu kadoji kuma sai su zo. Ana nan wasu su tahi wasu zo, bayan wasu shekaru kuma wasu na tahiya wasu na zuwa, based on ruwan damina da ake. Amma sai ga wan'in gacin shi yana ta haƙuri bai zuwa ko ina rani da damina. To sai shi baban Shata sai ya raɗa mai suna, sai ya sa mai suna Dattijo. Haƙuri kenan. Shi tafkin bai ƙahewa rani da damina, amma kadojin wasu na zuwa wasu na tahiya. Amma shi wan'in gacin wan'in guda shi bai zuwa ko ina, kullum yana nan rani da damina bai zuwa ko ina. To sai sa mai suna Dattijo. To dattijan ne ya haihu ya yaya, a cikin yayan sai aka samu kuma ɗan dattijo bayan Shata ya tashi yana ƙarami. To da aka haihi Shata sai ya rika rako baba ne yana zuwa yana ba su abinci. In ya zo ba su abinci, ka san kada dabba sai su fito daga cikin ruwa su zo su yaɓe uban yana ba su abinci. To Shata sai ya rika gudu, saboda ga su ƙanana kamar ƙadangaru, sai ya rika gudu haka yana jin tsoro. To har ya rika sabawa yau da gobe. To ana nan sai wani ba ma guje, sai aka ce ya yi bindiga ɗuri, sai ya shiga duhu, wato ya shiga inuwa, shine ya yi asiri kadan ba zai gan shi ba, sai ya halba wannan kada shi Dattijo. To cikin 'ya'yan shi long surviving 'ya'yan ciki akwai wanda ya tsaure a cikinsu shine ɗan Dattijo, shi kuma Shata shi ya sa mai suna ɗan Dattijo. To shi ɗan Dattijon shine ya saba da mutanen Musawa, yara su yi zuga su zo su rika hawan shi suna wasa da shi. Shi kadan ya rika tafiya kwararo cikin garin Musawa, duk inda ya ji kanshin tuwo ana yadda kanzo ya biyo ta magudada ya ci kanzo, ko kuma a jiha mai sauran tuwo ya ci. Mace tana zanne tana girki ko tana tukin tuwo, da ya ji kanshin tuwo kawai mace kawai sai daga kada ya leko kai ta zaure ko kuma ta magudada, sai ta tashi ta kwantsama ihu sai ta ruga da gudu. To tun ana haka mata suka fara sabawa da shi, gida yake bi ana bashi kanzan tuwo ta magudada.
kuma yara suna hawan shi suna wasa da shi. Sannan kuma me ke faruwa ranar da kasuwar Mutazu ke ci ko kuma kasuwar Disi, aka ce wai sai ya je kasuwa ya san layin yan rogo, shi wannan kadan ya bi layin yan rogo a bashi rogo ya ce ya dawo tafki abin nan. To wallahi sai aka ce mysteriously kawai sai aka ga ya bace, ba shi kawai sai aka ga ran nan ba shi kawai ya bace kwata ba shi kawai. Labarin kenan, shi wancan uban halbe shi akai, shi kuma wannan gudan kadan dan dattijo din shi kuma sai aka kawai ba shi, an waye gari ba shi dan dattijo. To kaji to mai sauraro, ina ga yau zamu dakata a cikin wannan shiri da kuma inda muke bayani akan farauta irin ta Alhaji Mamman Shata. A madadin kowa da kowa, musamman shi Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, sai kuma Alhaji Ibro Bello shugaban kamfanin Vel Air, da kuma Aminu Accord Kwantagora, sai kuma ni Najib Mustapha bawa na garin Tsaye da na shirya na gabatar a yau, nake cewa mu haɗa mako mai zuwa a cikin wannan shiri.